Assalamu alaikum masoya shahararren film din nan mai suna Labari na a yau za ku ji tsayayyar ranar da za a dawo kallon wannan kayataccen shiri da kuma inda za a ringa haska muku shi game da lokacin da za a ringa haska muku film din Labari na ku dai ku biyo mu kai tsaye a cikin wannan cikakken bayani namu na yau kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar karawata da zar mun daura muku sababbin fina-finai da sauransu za ku samu akan kare babban director wanda shine yake jagorantar shirin Labari na wato Malam Aminu Saira ya bayyana cewa mutane sun zaku matuka sakamakon cewa suna bukatan su fara kallon shahararren film din nan mai suna Labari na. Film din Labari na yazo da al'amura da dama sannan kuma a gaggauce za ku ji inda za a ringa haska muku sakamakon cewa wasu sun fara yada raɗaɗin cewa za a daina haska Labari na a arewacin 24. Malam Aminu Saira ya bayyana cewa wannan ba gaskiya bane da cewa film din mai nisan zango ne ya tabbatar da cewa season 1 da season 2 sun riga da sun daidaita ciniki tsakanin su da Arewa 24 akan cewa shi ba zai haska ba film din ya tashi daga hannun shi ya koma hannun Arewa 24 tunda sun riga sun siya daga bisani kuma Arewa 24 suka zo suka kai karken season a yanzu haka suna daura maimaici. Malam Aminu Saira ya bayyana cewa a shirye ke sab gabun sun gama daukan shirin Labari na gaba daya season 3 za a fara haska shi kuma ya tabbatar da cewa insha Allah sun san cewa dai ba wani za a canza wurin da za a ringa dauka bane ma'ana ba za a canza wurin da ake haska muku shi ba a Arewa 24 za a ci gaba da haska muku Labari na inda kuka saba da misalin karfe 8 na dare a ranar Litini sai dai mun so mu ji tabarayin shi cewa shin wani rana ne katamamme da za a fara dauka ya dace mana a cikin wannan satuttuka wala Allah wannan satin ko kuma sati mai zuwa to su dai masu kallo da masu sauraro suna tsamayin ku danna mana subscribe da alamar karrawa ta yadda da zaran mun tabbatar da ainihin ranar da za a ci gaba da haska wannan shahararren film din za mu sanar da ku akan kari ba tare da cinkiri ba muna godiya da ziyaran ku ka danna subscribe idan na subscribe ku danna karrawa domin idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe to maza a garzaiwa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na karrawa ta yadda ko da yaushe da muka dora saboda dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci Zuma Hausa TV.